To jama'a, kamar dai da kuke gani a cikin wannan bidiyo, al'ummar ƙasar Nijar sun tashi da wani sabon ibtila'i wanda aka ce an ta jin ƙaran harbe-harbe tun daga misalin ƙarfe 6 ko kuma ƙarfe 5 na asubahi a babban birnin ƙasar Nijar wato Niyami kenan, a kusa da babban international airport na Niyami wato Diori Hamani, wanda aka ce 'yan ta'adda ne suka kawo farmaki. Sai dai abin mamaki ga shi nan kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyo, 'yan ta'addan nan al'ummar gari ne ma wasu daga ciki suka danƙe su suka miƙa su ga jami'an tsaro. Haka zalika wasu bidiyo da ba zai yiwu a nuna ba, an ga gawar wani ɗan ta'adda a ƙasa an yi kace-kace da shi, yara ma suna ta jifan gawar da duwar-watsu. Kawo zuwa yanzu dai da nake muku wannan bidiyo babu wani cikakken bayani game da wace ƙungiya ce ta 'yan ta'adda ta kawo waɗannan hari, mene ne asalin abin da ya faru da dai abubuwa makamantan haka. Domin kawo muku sahihan labarai za mu ci gaba da jira domin mu ji asalin cikakken bayanan da mahukuntan ƙasar Nijar za su bada da kansu, domin su ne jami'an tsaron ƙasa, su ne suka fi kowa a hurumi na bayyana asalin mene ne abin da ya faru, kuma na san bayan sun kammala bincike za su wallafa kuma insha Allah mu ma za mu zo muku da ƙarin bayani. Wannan jinjina ce ga al'ummar ƙasar Nijar da kuma jami'an tsaro, yadda na ga a kodayaushe idan matsaltsalu suka faru sukan haɗa kai da jami'an tsaron gurin daƙile matsalar cikin ƙanƙanin lokaci ka ga Allah ya ba su nasara. Wannan shi ne karo na biyu dai ana kai hari kusa da wannan airport ɗin. A wancan karon an ga bidiyoyi da suke ta yawo a kafafen sada zumunta, wannan karo ma dai haɗakar al'umma da jami'an tsaro aka daƙile wannan hari, haka zalika wannan karo an daƙile wannan hari. Akwai labarai da suke ta yawo a kafafen sada zumunta game da su waye suka kawo wannan hari. Akwai wani ɗan ta'adda na ƙungiyar NPLJ wanda ya yi wannan magana kamar haka a kwanakin baya. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Wanda wasu suke tunanin cewa ko dai a wannan ƙungiya ta NPLJ ne ta yi ƙoƙarin yunƙurin cika alƙawarin da ta ɗauka na cewa ita ma za ta aikata abin da ya faru a ƙasar Mali a kwanakin baya, wanda aka ga 'yan ta'adda har kimanin kusan 12,000 sun farmaki wannan ƙasa, wanda suke yunƙurin kifar da gwamnati. Allah bai ba su nasara ba, haɗakar sojojin ƙasar Mali, Nijar da Burkina Faso kai har ma da Wagner wato African Corps na Rasha suka taru suka yi ma waɗannan 'yan ta'adda lugudan wuta, suka kacaccala su suka ɗaɗɗana musu kuɗarsu, wanda wannan farmaki nasu bai yi nasara ba. Wanda kuma sai ga shi su ma wa'innan sun ɗan jarraba nasu ƙoƙari a ƙasar Nijar, ko Allah zai ba su nasara, su ma dai ba su yi nasara ba. Wato kowa dai ya riga ya san situation ɗin da ake ciki a Afirka musamman a cikin waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, wadda suna fuskantar hare-hare tun bayan lokacin da suka yi bore suka ce lokaci ya yi da ya kamata su daina zama 'yan amshin shata ko kuma karnukan farautan Turawan yamma, wato a zo a naɗa muku shugaban ƙasa da sunan demokarasi, amma wannan shugaban ƙasar shi yaro ne na waɗannan ƙasashe, wanda za a haɗa kai da waɗannan ƙasashe a rinƙa zuwa ana ɗiban albarkatunku, a ƙi muku abubuwan da al'ummarku za ta ci gaba, ilimi ya ƙi bunƙasa, ayyukan ta'addanci ya ci gaba da haɓaka a cikin ƙasarku. Su shigo cikin ƙasashenku da niyyar sun zo su kawo muku tsaro, amma kuma ba za su kawo tsaron ba, kuma ba za su fita ba. Ma'ana kawai dai sun shigo ne dama domin biyan buƙatarsu ta kai da kai, wanda ire-iren waɗannan abubuwa da ake ta yi a ƙasashen Afirka sun ƙi ƙarewa. Musamman mu a ƙasarmu Najeriya wani abin al'ajabi shi ne, ga shi dai ƙasarmu tana da kyakkyawar alaƙa da waɗannan ƙasashe irin su Faransa, irin su Amurka da sauransu, amma duk da haka ba abin mu mun zauna lafiya ba. Ga ƙungiya irin ta ba boko, ga su Ansaru, ga su Lakurawa, ga su kaza, ga su kaza, ga 'yan bindigar daji. Kwanaki an taɓa jin ɗaya daga cikin 'yan majalisun ƙasar Amurka mai suna Scott Perry ya fito yana bayani filla-filla game da yadda ake amfani da wata ƙungiya da ake kira USAID, ana ƙarfafan waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da suke rugurguza ƙasashen mutane, wanda ya lissafa har da ƙungiyar ba boko fa ta Najeriya, ya nuna cewa ta hanyar wannan ƙungiya ta USAID ake ƙarfafarta, ana ba ta kuɗaɗe domin ta ci gaba da ayyukan ta'addanci. Wato wani abu da zai baka mamaki, ko kama mutanen nan biyayya ko baka musu biyayya ba, ba sa bari ka zauna lafiya, domin abin da ya faru a wannan lokaci na bayyana wannan sirri ya tabbatar ma da duniya haka. Don haka ni ina ganin matakan da waɗannan ƙasashe suka ɗauka shi ne abin da ya dace kowace ƙasa ta ɗauki irin wannan matakin domin kare kanta, kuma in suka samu wannan dama
al'ummar ƙasa su ba su haɗin kai su yi abin da ya dace gurin tsare ƙasa. Sannan irin waɗannan jagorori shawara shi ne a daidai lokacin da Allah ya ba su wannan damar su yi gaggawar yin abin da za su iya yi na gina ƙasarsu, domin ita dama tana da wa'adi. Yadda suka samu madafun iko a hannunsu, ƙasar Nijar sojoji sun karɓa suna mulki, al'ummar garin suna goyon bayan irin mulkin da ake yi. Mali sojoji sun karɓa al'ummar ƙasa suna goyon baya. Burkina Faso sojoji sun karɓa al'ummar ƙasa suna goyon baya. To kamata ya yi waɗannan jagorori su yi amfani da damar da Allah ya ba su yi gaggawar gina ƙasarsu. Duk abin da ƙasar take buƙata na daga ilimi, na daga asibitai, na daga hanyoyi, na daga harkar lafiya, duk abin da za su iya yi su yi gaggawa su yi wannan abu na damar da Allah ya ba su gina ƙasarsu domin al'ummarsu ta amfana, domin wannan shi ne amfanin ‘yanci kenan. Tun da dai har ana kirarin su shugabanni na dimokuraɗiyya mafi yawancinsu ‘yan amshin shata ne, kawai amfani ake da su a zo a haƙi ma'adanai a rinƙa fita da shi ƙasashen waje, su kuma ƙasashen a bar su cikin fatara da talauci. To tun da har waɗannan jagorori sun yi nasarar daƙile irin wannan ɓarna, to wannan dukiya yanzu ta dawo hannun 'yan ƙasa, idan man fetur ne, idan uranium ne, idan zinari ne, waɗannan jagorori su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan dukiyar su yi sauri su gina ƙasarsu, irin abin da suke ikirarin an rasa su samar ma da al'ummarsu, wanda wannan shi ne riba da wannan al'umma za ta ci, kuma shi ne ribar mulkin da suka karɓa. Domin waɗannan turawan mulkin mallaka, turawan yamma da kuke ganin su, ba fa za su bar waɗannan shugabanni akan kujerunsu ta gaba da mulki lami lafiya ba. Muna addu'a duka wani ƙulli ko wani shiri da suka yi na karya waɗannan shugabanni kada Allah ya ba su nasara. Amma dai kun sani cewa yadda suke da ƙahon zuƙa, duk mutumin da suka sa mai ƙahon zuƙa ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba ko shekara wani ne za su yi ta iya bakin ƙoƙarinsu sai sun ga bayan shi. Za su ci gaba da shirya tarakuna kala daban-daban sai sun ga bayan shi. Za su ci gaba da sanya farashi wa maciya amanar ƙasa, wani ma da sojojin ƙasarsa za a yi amfani, wani kuma da makusantansa, wani ma da iyalansa. Haka dai za su yi ta ƙoƙari su bi duk hanyar da za su bi, dole sai sun dawo sun taking over waɗannan ƙasashe da suka saba cin ganima na biliyoyin daloli a cikin irin waɗannan ƙasashe. Abu ne mai matuƙar wahala ka tsallake irin waɗannan tarakuna, sai dai abin da Allah ya yi kawai ya kare ka. Kun ga dai ba ma iya Afirka ba, hatta sauran ƙasashe na Turawa ba su tsallake irin waɗannan tarakuna na Turawan yamma ba, 'yan uwansu. Kun ga abin da ya faru a ƙasar Venezuela, haka aka je aka farma ƙasar Venezuela, aka sauke shugaban ƙasa, aka handame man fetur ɗin wannan ƙasa. Haka ga ƙasar Cuba yanzu suna kan layi, sun yi ƙoƙari su tsallaka ƙasar Iran, Allah bai ba su nasara ba, an yi ɗauki ba daɗi, a ƙarshe dai yanzu ga shi an zauna a teburin sulhu, wannan yaƙi zai ƙare gabaki ɗaya. Yanzu haka abin da yake faruwa, yaƙe-yaƙen da ya rage musu su kammala su waiwayo Afirka shi ne yaƙin Ukraine, wanda ya shafe kusan shekara 4 ana fafata shi, har yanzu kuma ana kan wannan yaƙi bai ƙare ba. To irin abubuwan kawai da ya rage ma Turawan yamma kenan su karkato da hankulansu a duniya, kuma ina ne aka ƙalubalance su ko kuma aka hana su cikan muradansu. Yanzu haka bayan kammala yaƙin Iran, a taron da aka yi na G7 Summit, an ji yadda suke tattauna yadda za su ƙara mai da hankali kan ƙasar Ukraine, kan ƙasar Rasha, za su ƙara mai da mata takunkumi, za su ci gaba da taimaka ma da Ukraine da makamai da dai sauran abubuwa makamantan haka, su samu dai nan ma idan nasara ta samu su yi nasara, idan kuma nasara ba ta samu ba ta iya yiwuwa in wahala ta wahala su janye, daga nan kuma sai su fara karkatowa. Kun san a faɗin duniya a yanzu ina ganin babu wanda suke ƙalubalantar Turawan yamma ko suke faɗa da su irin faɗa na sa'insa tsakanin shugabancin ƙasa da ƙasa. Idan ka cire waɗannan ƙasashen da suke yaƙi da su, daga Rasha wanda ake yaƙi gaba da gaba, sai Iran wanda aka yaƙi da gaba da gaba, sai Venezuela, sai Cuba. In ka cire waɗannan ƙasashe babu kowa a faɗin duniya sai waɗannan ƙasashen guda 3 na AES, Nijar, Mali da Burkina Faso. Nijar ta yi faɗa da Faransa, Mali ta yi faɗa da Faransa, Burkina Faso ta yi faɗa da Faransa, duka waɗannan ƙasashe sun yi faɗa da Faransa. Kuma kun san ƙasar Faransa makirai ne, za su bi duk hanyar da za su bi domin su ga sun cimma muradansu, wanda bayan kammala wannan yaƙi kacokan, na san dole hankulansu zai dawo kan waɗannan ƙasashe na Afirka ne. Idan ba su yi nasarar tumɓuke waɗannan shugabanni ba, za su ci gaba da ɗaukar nauyin miyagun mutane domin su rusa tattalin arzikin wannan ƙasa, su ga cewa ko ta halin ƙaƙa sun yi destabilizing, sun ci gaba da zagon ƙasa har su samu su yi nasara. Kai idan abin ma bai kai ga nasara ta hanyar assassinating ko wani abu makamancin haka ba, to za su iya haddasa irin abin da ya faru a Sudan,
ko Siriya ko da dai sauran ƙasashe irin su Somaliya da sauransu, babu salon da ba sa amfani da shi. Tunda ai irin wannan salon da aka yi amfani da shi a Sudan, irin shi ne aka so a yi amfani da shi a Mali. Tunda Mali kun ga waɗanda suka zo 'yan tawayen Azawad, su ba ma wai irin iya gwamnati suke so su kawar ba, a'a su ma ƙasa suke so su kafa, wanda aka yi amfani da 'yan ta'adda kala daban-daban na ƙungiyoyi suka zo suka jone da su, da zummar an zo a yaƙi ƙasar gwamnatin ƙasar Mali, a ɓalla ƙasar ta zama gida biyu, a ce nan ga Azawad, nan ga Mali, sannan kuma a zo a ci gaba da yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu, yaƙi da ba zai ƙare ba. The same irin tactics da aka yi amfani da shi a Sudan kenan. Ga Sudan ta kudu ga Sudan ta arewa, amma dai yaƙi still ya ƙi ƙarewa. To irin haka kun ga aka yi nasarar yin destabilizing ɗin Mali, to shi kenan dukiyar ƙasar ta zama ganima. Babu wani abu da ya saura, kawai 'yan ta'adda ne za a ci gaba da ba su makamai, suna kashe mutane, suna tashin ƙauyukun da za su zo su ci gaba da ci ganimar albarkatun da Allah ya musu. To ire-iren haka ne. Haka zalika kamar ƙasar Nijar, duk da dai na ƙasar Nijar babu wasa a cikin lamarinsu, da gaske suke lamarin. Duk wani wanda ya yunƙuro yakan ji ba daɗi, musamman haɗin kai da suke samu na al'ummar ƙasarsu. Na ga wasu tsirarin 'yan ta'adda wanda kamar mata nake kallon su haka. Akwai wani ɗan ta'adda za ka gan shi ya fito yana magana yana cewa suna nan suna shiri za su kawo farmaki ƙasar Nijar, za su kama Cani, za su yi waye, mutuwa ya tashi. To irin waɗannan su ne ake ƙara ƙarfafa su a turo su hamɓarar da gwamnati. Sai dai abin da yake sa ba za su yi nasara ba, misali a irin ƙasar kamar ƙasar Nijar, yadda na ga al'ummar ƙasar Nijar, mafi akasarin al'ummar suna goyon bayan gwamnati ne. Ba su da mutane ko mabiyan da za su iya taimakon su a hamɓarar da gwamnati. 'Yan tsirarin 'yan ta'adda irin waɗannan babu abin da za su iya, sai dai kawai abin da ƙasar Nijar ya kamata ta yi, ta yi gaggawar neman duk inda sansaninsu yake, ta tarwatsa su, ta hallaka su, kawai ta huta da fitina irin wannan, kafin a samu wata hanyar da za a iya ci gaba da yi mata ɓarna, ko fasa mata bututun mai, ko matsa ma al'ummar ƙauyaku da suke gefe-gefen ƙasa. Haka Burkina Faso, kowa ya san yadda Burkina Faso ita ma take, su ma suna da iya bakin ƙoƙarinsu. Suna ƙoƙari gurin daƙile ayyukan ta'addanci da dai sauran abubuwa makamantan haka. Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da al'ummar duniya suka tsinci kansu a ciki. An kawo wani yanayi da ake so dole sai an koma yanayi na mulkin mallaka na baya, wato irin kawai mai ƙarfi shi da zai yi mulki ko ta halin ƙaƙa. Yanzu ƙasarka ce nan Najeriya, amma so ake zamana cewa duk abin da za a yi a cikin wannan ƙasa sai abin da Turawa suka yarda ne, ko shugaba ne zai mulki sai wanda Turawa suka yarda ne. Tsarin mulkin da za a yi sai yadda Turawa suka yarda ne. To su ma irin waɗannan ƙasashe haka ake so a ci gaba da mulkarsu, a jefa cikin halin ƙaƙanikayi, a ci gaba da zubar da jini, mara ƙarshe a barin abada. Su rayuwarmu ba ta da wata muhimmanci, ba ta da wani balu a gurinmu. Shawara ƙwaya ɗaya da nake so in ba wa al'ummar Afirka gabaki ɗaya, ni inda a ce ina da hurumi ko iko na ba da shawara, wallahi duk inda ka ga matsala ta yi yawa, rashin haɗin kai ne yake janyo ta. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu su ga cewa al'ummar Afirka kansu bai haɗu ba. Wato misali a ce yadda muke ƙasashen Afirka na baƙaƙen fata ne, akwai soyayya da kyakkyawar alaƙa a tsakanin ƙasashenmu da shugabanninmu, ta yadda waɗannan shugabannin su ma za su yi creating ɗin military alliance, especially kamar yadda a ce NATO. To mu ma Afirka a ce akwai military alliance na duka ƙasashen Afirka, ta yadda misali idan wata matsala ta afka ma wata ƙasa ta 'yan ta'adda, za a yi amfani da wannan sojojin a yi gaggawa a je wannan ƙasar, ko wane irin 'yan ta'adda ne a ga bayansu a shafe su. Kai a ce iya alliance ɗinmu na iya military ne, sai matsala ta annoba idan ta afka ma wata ƙasa a taimake ta. Wallahi za mu amfani kanmu, kuma ba za a iya samun wata ƙungiya ta 'yan ta'adda ko ƙwaya ɗaya a yankin Afirka ba. Kamar yadda a ƙasashen Turawa babu wani mutum da ya isa ya ɗaga yatsa ya ƙirƙiri wata ƙungiya ya ja gefe ya ce shi ɗan ta'adda ne zai yaƙi a cikin ƙasar. Wallahi babu shi. To haka ya kamata a ce a Afirka mu ma mun yi. Kai mafi akasari fa yadda kuke ganin ana samun tsaro, ana samun daidaito, ba fa mutum ɗaya bane zai yanke shawara shi zai samar da kanshi tsaro. Ƙasashe ne suke haɗuwa su yi wani tsari da za su taimaki al'ummarsu. Wato ƙasashen Afirka da za su yi irin wannan tsarin, da babu wata sauran ta'addanci ko wata matsala da za mu iya fuskanta a faɗin ƙasar Afirka. Ba za a iya samun wata ƙungiya ko wani mutum ƙwaya ɗaya da zai addabe mu ba. Yau ƙungiya irin ta Boko, yau ƙungiya irin ta Ansar, yau ƙungiya irin ta ISIS, irin ta ISWAP, da irin su MPLJ ɗin nan da su Azawad ɗin nan. Yau da a ce akwai wani military alliance under African countries gabaki ɗayansu, a ce yau ga wata ƙungiya ta ɓulla a wata ƙasa, a haɗa dakarun sojoji ƙarƙashin wannan ƙungiyar a diramma wannan 'yan ta'addan, ya kuke ganin lamarin zai kasance? Babu inda za su kai labari. Yau in wata cuta ta ɓarke kamar irin Ebola da dai sauran cututtuka da suke ɓarkewa a wasu ƙasashe, za a taimaka a ƙungiyance a ƙasashen da suke ƙarƙashin Afirka,
za ku ga mun samu ci gaba, matuƙar ci gaba. A zo a yi amfani da kuɗi na bai ɗaya wanda duk ƙasar da ka shiga za ka iya amfani da shi. Abu ne fa mai sauƙin da ya fi komai sauƙi, amma an sani cewa rabuwar kai shi ne abin da zai farraƙa ku a ci ganimar arzikin da Allah ya ba ku. Ba za a iya yin haka ba. Sai wata ƙungiya aka kafa ita ECOWAS. ECOWAS ɗin nan tana da sojoji, tana da jiragen yaƙi, amma da zarar wani abu ya faru na juyin mulki za su iya ruga da gudu wata ƙasa sun je kai ɗauki. Amma a cikin ƙasarsu ga 'yan ta'adda nan sun fi shekara 20 suna kashe mutane, wai ba za a iya zuwa a kai ɗauki a kashe su ba. Wannan abubuwan kai kana ji ka san is a conspiracy, kawai lokaci ne bai yi ba da Allah zai tsiran mana da wasu jajirtattu wanda za su shiga gaba su haɗa kan al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Afirka, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Waɗannan jajirtattun shugabanni da suka tsaya ma al'ummarsu, Allah ya ci gaba da ba su nasara. Insha Allahu zan bibiya in ga menene yake faruwa, menene asalin abin da ya faru, musamman abin da mahukuntan ƙasar Nijar ko gidajen TV su yardaddu suka wallafa. Ni ma in zo muku ƙarin bayani game da wannan hari da aka kawo a Niamey a Diori International Airport, Diori Hamani International Airport insha Allahu. Duk abin da ake ciki za ku ji update a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.